To jama'a barkanmu da wannan lokaci da fatan an wuni lafiya, sai a biyo mu sau da kafa don ji da kuma sauraron wannan shiri na maricen yau. Sakamakon shari'ar mutanen nan da kotun shari'a ta kama kan laihin yada wato hotunan batsa na bidiyo na maɗigo da na luwaɗi a saman yanar gizo a Maraɗi ya bayyana a safiyar yau, inda alkalin shari'a ya yanke hukuncin ɗauri na zaman kaso shekaru uku ga matasan guda 14 da aka kama da wannan laifi, tare da kuma wata tarar kudade sefa miliyan 1 ga 'yan mata guda 13 a cikin 14, sannan tare ta sefa wato miliyan 3 ga namiji guda a cikin matasan guda 14. Idan kuna tuna dai tun a ranar 6 ga watan Oktobar da muke cikinsa ne aka yi zaman shari'ar waɗannan matasan da aka kama da wannan laifi na yada hotunan wato bidiyo na luwa'i da maɗigo da suka yi tawo saman yanar gizo a wato Maraɗi. Alƙalin ya bayyana wannan shari'a a safiyar yau 20 ga watan Oktobar da muke cikinsa. Azuzuwa da dama ne ɗaliban makaranta wato ke da zaɓi a jami'o'i domin ɗaukar darussa a fannoni daban-daban wadanda suka haɗa da wato fannin kiwon lahiya, fannin tarihi, fannin shari'a da kuma ilimin kimiyya da dai sauransu. Wannan ne yasa a safiyar yau kafar talabijin da rediyo sarauniya RTS ta leka a jami'ar Abdulmumin Diouf ta birnin Yamai don jin ta bakin 'yan mata da ke ɗaukar darussa a wannan jami'a. Fannin karatun 'yan matan ne ya ɗauki hankulan kafar, da kuma abin da waɗansu ke faɗi. Medicine ne nake yi saboda in taimaki mutane bangaren lahiya da kuma aiki ne wanda yake da lada sosai domin ceton rai ba abin wasa ba. Ni dai a yanzu ban fara gamuwa da matsaloli ba tunda ban yi nisa ba haka. Histoire ne nake ina son shi dai ne tun ina lise, yana birge ni in shi dai ne min zabe shi. To lisansi dai yana kaiwa shekara 3 in babu retarin babu redubulaman kuma. Ni karatun shari'a nake yi. Gaskiya abu ne da ina son shi tun ina yarinya, ina so kama in hiddo ma mata haƙƙinsu da yara, surtu yara, to saboda shi ne na yi shwazirwan ga karatu. To gaskiya za a cewa shekaru suna ɗan yawa tunda a nan jami'a Abdulmuni surtu a faculty kin droit gaskiya muna da retar sosai, kenan ban iya gaskiya in gaya muku lokacin da zai iya ɗauka. Ina iya cewa dai en principe kawai yanzu ita licence shekara 3 ce, master 1-2 shekara 2 ne, haka ne kamata a yi, amma gaskiya a nan yana ɗaukar lokaci, karatun lauya yana ɗaukar lokaci sosai. Gaskiya karatu a nan jami'a ba abu bane mai sauki sosai, surtu ma a wajen mace tunda babu abun da ba a gayi bisan ki. In kin ce ki dogon karatu ana ganin kamar in ki dogon karatu baki kula da mijinki, ko kuma ko kin mai arme kawai mijinki ba za ki respectar shi, ba za ki bashi girma ba, ki bashi haƙƙin shi da ya kamata. Kenan ni kiran da nake ma 'yan mata gaskiya su zo a jami'a, har in suka yarda suka zo su da kansu su tsaya su yi karatun su yadda ya kamata. Yana da kyau al'umma ta ba da kai sosai gaba da taimakon jinin jiki a sarusi na ƙasa wanda ke kula da aikin karɓar agajin jinin, wanda hakan kan taimakawa sosai ga fannin da ya shafi tallafawa 'yan malati masu buƙatar ƙarin jinin jiki a cikin asibitoci. Lokaci zuwa lokaci da hukuma kan keɓe lokaci na musamman domin zagayawa cikin unguwanni daban-daban na birnin Yamai, wannan kuma domin karɓar wannan agajin jinin na jiki ga al'ummar da suka yi niyyar bada shi. Ga da ta bakin ɗaya daga cikin masu kulawa da fannin a hirarsa da abokin aiki Abdul Nasir Ahmadu. To mutane ba su zuwa akai haka, shi ne muka hito kullum sai ta lalawa nuna mana, sai mun shiga mun yi gare wajen ramfa ko wajen kasuwa. Mu da mutane masu taimakon jini fi sibilillahi, kaga yau baka da halin da zaka kyauta, amma jinin Allah ya baka in ka bada Allah zai taka maka muke ka tsira ko. Kai mutane ba a ta ba sani ba, ko sun sani ana gari ga rediyo, in suna saurare ko in suna kallon tele za su ji kiran da muke su zo su taimaka. Mutane suna bukatar jini, akwai 'yan mulati wanda ba su jini,
akwai wanda suke masu ba su da jini, akwai wanda suke accident suna son jini, akwai mata masu aiwa suna ɓannan jini kuma suna son jini. Kenan a zo a taimaka fi sibilillahi. Yan wasu mutane za su da kawai ba su da yan wanda ba su ba su jini. Kenan kaga ana samun mutanen da suke masu ba da fi sibilillahi sun taimaka. Mahota da kuma majema da ma masu aikin sarrafa fatar dabba sukan samun horo kai a kai daga kungiyoyin agaji, wannan kuma domin kyauta yanayin tsabta da kuma kawar da karnin fatar wurin aikin sarrafa takalma, sakoti, albe da mara da dai sauransu. Abokin aikin Abdulnasir Ahmadu ya leƙa a gidan kallo da kayan tarihi na nan birnin Yamai don jin ta bakin ɗaya daga cikin matasan da ke tafiyar da ayyukan sarrafa fata a wannan guri. Ga abin da yake faɗi. Ana aikin wata sanawari wannan daga aikin ne da can ba a samu cigaba ba, za a samu cigaba. Akwai abubuwan da ake samun wata cikin iko Allah sai warin nan ya rage ba a shi. Gyara dai ne, gyara dai ne. In an ta samu gyaran wannan to wannan warin yana hita dai ne. To ya ne kuna yi gyaran akwai wasu furodi da ake sanya su to akwai kamar gazol haka. Wata inda ka samu ta gazol da ka shanya ta yi kwana 2, wannan in ka wanke ta da kyau da omo ka sanya ta ka wanke ka gyara wannan warin da yana hita. Akwai horo muna sa sosai ma biskin wannan wata ta bar wari, mutanen mu suna samun horo ko da kai surtu wanga lokacin. Akwai wata kungiya da aka kawa mai kula da harkar wata kawai da mu da tun daga masu sayar nama har zuwa masu aikin wata da majema suna ba mutane horo biskan ya zai a gyara wata, suna ba mutane horo. Kenan wani horon da ake bada shi ne ke sa mutane suna ganewa ya ne ake a gyara wata. A aiki da ake da wata yana da yawa, kaga ado na cikin daki ko wani takalmi ko riga ma na wata an kana so, ko mota ka gare ka in tabulokin ya lalace kace kana so a gyara shi da wata, ana samun wata a gyara shi. Ko volonkin wannan ana rishi da wata duka a gyara shi normal ba wani matsala. Wata aiki da take yi. To kasuwanci alhamdulillah yanzu muna da mutanen mu na gida masu saye, amma mu mutanen wanda suka yi sai kwarai mutanen waje ne. Tunda aka corona ko ta zo mutanen wannan baki gaskiya ba su zuwa sai guda. Mama mutanen gida suna sai kadan alhamdulillah, amma muna so gwamnati ta kama mana gaskiya fi sabilillah wajen harkar wajen nan. Wajen harkar wajen nan mu samu mana yadda kama da kyau kuma baki su zo mu da kyau. Watan Oktobar wata ne wanda aka keɓe a duk shekara a matsayin wata na amfani da wato kayayyaki da kuma albarkatun noma da kiwo na cikin gida a cikin dukkanin kasashe mambobin kungiyar IMOA ta kasashen yammacin Afirka masu amfani da kuɗi sefa. Ganin cewa kasar Nijar ta kumshi tarin albarkatu na noma da kiwo ne, yana da kyau al'ummar Nijar ta karfafa ba da hankulanta ga amfani da irin kaya namu na gida sabanin kayayyaki na kasashen waje. Sarauniya ta shirya rahoto dangane da wannan batu. Ƙasa wadda kashi 3 cikin 4 na faɗi da girmanta hamada ce, ƙasar Nijar wadda ta kumshi al'umma wadda akasarinta tana rayuwa ta hanyar noma da kiwo. Fannoni guda biyu waɗanda suka kumshi tarin albarkatu. Duk da cewa akwai tarin amfani a cikin ayyukan noma da kiwo, da zaran dai an samu jinkiri ko rashin wadatattun ruwa na damuna, hakan na haddasa karamcin cimaka. A fannin ayyukan noma akan samun barazana ta rashi da karamcin wadatattar cimakar al'umma. Gero, hatsi wanda shine al'umma ta yawan amfani da shi, samfarin cimaka daban-daban a cikin hatsi waɗanda sai mata ne suka san sirrin da ke kumshe a ciki. Muna yin dage, muna yin hura da lemun citta da kuma na tsamiya, amma shi dagen iri-iri muke yi. Muna yin dagen hatsi na dawa da na shinkafa. On a mis l'accent sur la valorisation de nos céréales. Mun mai da hankulanmu sosai kan sanin mahimmancin kayan noma. Mun yi abubuwan a zo a gani na sarrafa kayan noma irin su hatsi, dawa, wake, albasa, dawale, har da ma anza, wadda ka san akwai wanda ke cewa da ba a cin anza. To mun yi namu kokari kan anza, wanda ta hanyar anza muna yin biski da dai sauran abubuwa masu daɗin ɗanɗano. Kai hatta da ma wannan icce na magarya shi ma mukan sarrafa shi mu biski da wannan wujiya el ƙuriga ita ma mukan sarrafa ta mu burodi da ita da kuma biski. Duk waɗannan abubuwa da muke yi muna yin su da kaya namu na gida.
kaga akwai irin su dabino, saboda in ka diba yawancin wa'ansu kaya da wa'ansu ke yin oda da waje, musamman kayan cimaka, kaga kayayyaki ne na noman kasashen waje, to kaga mu ma wajibi ne mu ba kayan mu na gida muhimmanci. Nous, on ne va pas importer ces ingrédients, on va les remplacer par des ingrédients locaux. A ƙasar Nijar dai mata sun yi fice sosai a fannin ayyukan noma da na hikimomin sarrafa cimaka ta hanyar kafa ƙungiyoyin mata da masana'antu waɗanda ta wannan hanya ne suke samun biyan buƙatu na yau da gobe. Matan Nijar sun ƙware gurin sarrafa albarkatun noma, misali riɗi. Biski, irgitegi. Muna yin biski na riɗi, mu yi mai, mu yi sabili da mai shaha kuma. Duk dai da wannan riɗin ba wani wuri muke zuwa muna nemo shi, da hannu muke noma shi. Yana da amfani sosai, muna samun kuɗi da biyan buƙatu bakin gwargwado. Gwargwado nur kai kan nugun murade firin da. Wata garaɓasar cin moriyar albarkatun waɗanda matan suka sawa gaba ita ce ta sarrafa nonon bisashe, fanni wanda ke taka rawar a zo a gani akan ayyukan neman bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Nonon bisashe na cikin albarkatun kiwo waɗanda al'umma ke cin gajiya. Ta hanyar albarkar nonon bisashe akan iya sarrafa tarin cimaka mai amfani, wato misali ciku. Duk dai a cikin tarin albarkatun noma waɗanda al'ummar Nijar ke cin moriya, akwai kunnuwan itace wadda ake kira 'yan makka. Kunnuwan iccen 'yan makka waɗanda a cewar masana ilimin tattalin kiwon lafiya suna magance cututtuka da dama, suna tsabtace ruwan sha, sannan a ciro a dawa, a ɗata a ci. 'Yan makka tana taimakawa sosai musamman ma ga masu karamcin cimaka. Là nous sommes avec le moringa. A nan ga ta nan muna ya matsata kuma muna nuna cewa kayan cimaka namu na gida suna da muhimmanci. Ayyukan noman 'yan makka suna taka rawar a zo a gani ga fafatakar yaƙi da talauci. Don haka ne ma ƙungiyar masu ayyukan noman 'yan makka a nan gida Nijar ke faɗi ka tashin faɗakarwa da kuma waye kawunan al'umma domin a ƙara sanin muhimmancin 'yan makka. Sannan a ƙara kyautata ayyukan noman 'yan makka. A gaskiya kunnuwan iccen 'yan makka na taimakawa sosai ga yanayin kokowa da karamcin cimaka a nan gida. Noman 'yan makka na ɗaya daga cikin wadatattun ayyuka waɗanda muka hi dogaro kansu, saboda idan aka yi la'akari wato ga mahimmancin waɗannan ayyuka na noman 'yan makka a wani lokacin idan aka yi girbi a samu daga ton 3 har zuwa ton 200 a saman eka. Ayyukan noma da kiwo fannoni ne guda biyu a cikin shika-shikan madogarar bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a nan gida Nijar. Ba shakka ayyukan noma da kiwo su ne ke ciyar da al'umma a yaƙi talauci. Abin da ya rage mana a nan shine al'umma baki ɗaya ta sauya halaye, kana waɗannan fannoni guda biyu cewa da noma da kiwo su ƙara samun kyakkyawar kula.